Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Gobara ta tashi a cibiyar rarraba wutar lantarki ta asibitin Dokoro da ke yankin Maradi. A ranar Juma'a ne 22 ga watan Agustan shekara ta 2025, gobara mai ƙarfi ta afku a cibiyar rarraba wutar lantarki ta asibitin Dokoro da ke yankin Maradi. Wannan lamari ya jefa ma'aikatan asibitin da al'ummar yankin cikin damuwa, musamman saboda mahimmancin cibiyar wajen samar da wutar lantarki mai ɗorewa ga ayyukan lafiya a asibitin. Rahoton Lissaful de Maradi ya tabbatar da cewa babu wanda ya rasa ransa ko ya ji rauni sakamakon wannan gobara, sai dai an samu babban asarar kayan aiki da na'urorin lantarki da ke cibiyar, wanda hakan zai iya shafar ayyukan asibitin har zuwa lokacin da aka gyara. Hakimin Dokoro Kyaftin Ahmadu Garba ya kai ziyara kai tsaye wurin gobarar domin duba halin da ake ciki, inda ya yi godiya ga ma'aikatan kiyaye lafiya da kuma mazauna yankin da suka ba da gudunmawa wajen kashe wutar gobarar cikin sauri da inganci, wanda ya rage yaduwar gobarar zuwa wasu wurare. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.